أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، من أقول الله ملك سركي لساك دعوة له أولا يمجن لعبا رمضان أقوال شهر hijira Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da 1447 wanda ya daidai da miladiya February March yana da kwana 2026. Za mu ci gaba da karatun tafsirin Al-Qur'ani mai girma a cikin suratul Mutaffifin, inda jiya muka tsaya akan aya na 6. za mu tashi yau a kan aya na 7 insha Allah ta'ala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين. كلا إن كتاب الفجار لفي سجين وما أدراك ما سجين كتاب مرقوم ويل يومئذ للمكذبين الذين يكذبون بيوم الدين وما يكذب به إلا كل معتد أثيم. إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين. كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مفعل سنة الله برحمة بجنكي. تفسير سورة المطففين والنجية وكفارة. Allah madaukakin sarki yake bayanin ko yake faɗan azaba da zai yi ma waɗanda suke tauye mudu ko suke tauye skeli, suke zalunta mutane a wurin abu a cikin kasuwanci kenan. Allah madaukakin sarki yake cewa wailul lil mutaffifin, wailul azaba ko masifa a cikin wutan jahannama inda ake kira wail ya tabbata akan mutaffifin, masu yin nakasu, suke rage abinda ake aunawa ko abinda ake dorawa akan skeli. jiya mun yi tafsirin daga farkon ayan har zuwa inda Allah madaukakin sarki yake cewa yawma yaqumun nasu li rabbil alamin, ranar da mutane da baki daya za su tashi su je su tsaya a gun ubangijinsu don a yi musu hisabi. Ranar sakamako kenan, ranar da za a karbi hakkin wanda aka tauye hakkinsa a bashi,
wanda kuma ya yi tawayen hakkin shi kuma ya karbi abin da zai samu na azaba. Allah ya kiyaye mu. Muka karanta hadisin da wani sahabi yake cewa sun kasance waɗanda sun iya tauye mudu sosai, babu wanda ya kai su mutanen Madina, babu wanda ya kai su tauye mudu, har sai da wannan aya ya sauko ko wannan sura ya sauko sai suka daina, suka kuma kuma masu kyautatawa a wurin abu da masu kyautatawa a wurin ɗora abu a kan suke, ba sa tauye hakkin mutane. Malam da ya rubuta wannan littafin babban malami al-mu'allif Abi Abubakar al-Jazairi, malami ne da yake wazi a masallacin Madina, yake cewa har yau ya yi tafiya ko ya shiga garin Madina hijiran annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na 1373, amma har yau garin Madina abinda suke siyarwa a wannan lokacin, skelin wannan lokacin har yau shine skelin da ake amfani da shi yanzu, kusan sama da kusan shekara 100 kenan. Babban malami ya ce har yau abinda ake siyar da ko yadda ake awon kayan da ake aunawa, amma daga shinkafa, wake, maiwa, gero da sauransu, har yau skelin haka yake. Sai dai mai shi ya ce idan ya zama suna yin ولقد كنت أشفق عليهم إذا كانوا لي أو وزنوا لي. yace ina jin tausayin su idan suna yi min awo ko suna ɗora min abu a kan sikili idan na je siyan abu, kama daga mai ne, man girki ko man fetur, ba sa tauye hakkin mutane, bar suna kara maka nema da su shiga hakkin ka, gara su baka kyauta kai ka tafi da shi. Haka mutanen Madina suke. Amma kafin wani saukowar wannan ayar lokacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba wanda ya kai su yin dabara wurin tauye hakkin mutane a wurin abu ko wurin dora abu a kan suke. To irin abu aka ake so, idan mutum kana yin aikin laifi, kana yin abin da bai dace ba, daga sanda ka ji an ce Allah ya ce ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, kawai sai ka kyale wannan abun, ka rabu da shi rabuwa har abada. Idan ma za ka fada a cikin wannan laifin saboda mutum ajizi ne, kada ka yi kokari ka nuna cewa ai wannan laifin ba komai bane ba, kamar yadda za mu ji kafirai suka dinga yi a wannan lokacin. Muka karanta cewa ayoyin nan da muka karanta tana hana at-tafif shine yin nakasa ko rage abinda ya kamata ka ba wa mutum hakkinsa, kama daga garin akwai wani dabara da ake yi, sai ka ga amma garin iska ya shiga ciki da idan aka zuba mai baya shiga ko'ina. Akwai wani da muke siyan mai wurin shi, na jinjina masa a wurin yin adalci wurin awon mai. Idan suka zo zuba man, bayan ya zuba sai ka ga an wani bubbuga gefen garar ɗin wannan jarkar, an bubbuga gefe sai ka ga mai ya sake yin kasa, sai ya sake zubawa. To irin haka ake son musulmi ne, saboda wannan kudin nan ba kudin halali ba ne, bal za ka ga mutum yana tara kudin amma kuma baya amfani shi, sai zama mai gadi ga kudin kuma baya amfani shi, ka gan shi da yunwa, ga yaran shi cikin riga da ba shi da kyan gani, kuma ya mutu ya bar shi magana su zo su gada. To irin kudin da aka gina shi ko aka tara shi da haramun ke. Allah ya ba mu kudi mai yawa mai albarka na halali wa na haramun. Allah madaukakin sarki ya ce kalla inna kitabal fujjari lafi sijjin. Kalla nan kalla ne da yake nani ya ce kalmatu radabin wa zajar da ulaika alladhina yataffifuna ala falyanzajiru wa yatruku at-tatfif wal baghs bil kayl wal wazn. Kalla anan kalma ne na tsawatarwa ma waɗanda suke yin at-tatfif, suke tauye hakkin mutane, suke tauye mudu, suke tauye skeli don su zalunci mutane. Malam ya ce ai hakan wa annan amur laysa kama yadhunnu al-mutaffifin. Yana magana ne akan tunanin da suke yi, inda Allah ya ce ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun.
suna tunanin cewa ba za a sake tasan su ba. Waɗannan da suke yin wannan laifin suke tauye hakkin mutane suna tunanin cewa ba za a tashe su bane ranar tashin kiyama da yawmin azim, wannan ranar nan mai girma. sai Allah ya ce kalla, wannan abin da suke tunanin nan san ba haka bane. Inna kitabal fujjari lafi sijjin, lalle littafin al-fujjar masu barna, masu tauye hakkin mutane, azzalimai, kafirai da sauransu, lafi sijjin yana cikin as-sijjin. Sijjin wasu malaman tafsiri suka ce wani wuri ne a cikin wutar jahannama, wasu suka ce a'a sijjin shine karshen kasa na bakwai. Yadda ake da sama guda bakwai haka ake da kasa guda bakwai. To kasa guda bakwai shi ma can karshen shi wani rami ne da nan ake tara rayukan waɗanda za su shiga wutar jahannama. Yadda idan mutum ya mutu yana mumini, idan ya mutu ran shi yake zuwa sama yana jira a yi hisabi ya samu aljanna ya shiga. Shaqiyai kuma waɗanda za su shiga wutar jahannama ana tara ransu ne a wani da ake kira sijjin, wanda shi ne can karshen kasa na bakwai, ba ma kasa na bakwai ba, can shi ma karshen sa, inda ake tara rayukan waɗanda za su shiga wutar jahannama ke. Sannan wasu suka ce a sijjin wani library ne ko wani daki ne da aka tara littattafan waɗanda suke aikata miyagun ayyuka. Sijjin a nan ya fito daga kalmar sijin. Sijin kuma shine prison, madakatar inda ake tara masu laifi. Kalla inna kitabal fujjari lafi sijjin, yace karya ne wannan tunanin da suke yi, ba haka bane. Fajirai littattafansu an tara shi ne a sijjin. Wama adraka ma sijjin, Allah yake tambaya mene ka sani a game da sijjin, yake tambaya na Muhammad sallallahu alaihi wasallam me ka sani da yake mene abin da ka sani tattare da wannan wurin na sijjin. Allah yake kitabun marqum ay masturun bayyana alkitaba fihi a'mali. Kitabun marqum ay wani littafi ne da aka rubuta abubuwan da aka rubuta na aikin fajirai. Tashi kafin magana za ka yi. Kitabun marqum yace bayanin kitabul fujjar ay annahu maktubun masturun bayyana kitab ay littafi ne da aka rubuta ayyukan fajirai masu aikata laifi a wannan littafin nan. Kitabun marqum malam yace kitabun nan khabar mahfuzun al-mubtada wa tabdir huwa abinda ainihin magana shine kitabul fujjar, kitabun marqum. Littattafan masu fajirci littafi ne da aka ga an rubuta shi, an tara shi yana jan a madakata yana jiran su ranar da za a ba su littafin da hannun hagu. sai Allah ya ce wailun yawma idan lil mukaththibin, wailun yawma idan lil mukaththibin. Wail shine wannan azaban nan na wail, azaba ya tabbata akan masu karyatawa, masu karyata tashin kiyama, masu karyata cewa za a yi sakamako ko za a yi hisabi. Wail malam yace ay al-azab al-alim bi wadi al-wail yawm al-qiyamah lil mukaththibin billahi wa ayatihi wa liqa'ihi al-mukaththibin bi yawm al-jazaa'i wal hisab. Al-mukaththibin anan sune masu karyata ranar tashin kiyama, masu karyata ayoyin Allah da haduwa da Allah, suna karyata ranar sakamako kuma suna karyata ranar hisabi. Za a yi musu azaba a wannan wurin nan da ake kira wail. Wadin wail wani fili ne a cikin wutan jahannama da za a yi ma wasu azaba ta musamman waɗanda suke karyata ayoyin Allah. وما يكذب به إلا كل معتد أثيم. وما يكذب به ما لم يجب وما يكذب بيوم الجزاء والحساب إلا كل معتد nan shine ta'addanci, laifin da ke tsakanin mutum da mutum, kamar wannan tauye mudu da suke yi, wannan at-tatfif din nan da suke yi, rage abin da ake aunawa da tauye skelin nan da suke yi. Duk wani laifin da ke tsakanin mutum da mutum shine mu'tad, shine ta'addanci, shine zalunci.
amma athim min kalmati ithm shine laifin da ke tsakanin bawa da ubangijinsa. Ya ce wa ma yukazzibu bihi, ba kowa ne yake karyata ayoyin Allah ba, sai dai kullum mu'tadin athim, mu'tad mai zaluntar mutane, al'athim kuma mai yin laifi tsakanin shi da Allah, laifi kama daga zina da sauransu, laifin da ke tsakanin mutum da ubangijinsa. إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين. إذا أكرمت أمس آيوين سيسوتي أساطير الأولين. منين أساطير الأولين؟ يجي هذا بيان لذلك المعتدي الآثيم، وهو أنه إذا قرأت عليه آيات الله تذكيرا له وتعليما ردها بقوله أساطير الأولين. سوني ولدن إذا أنكرت أمس آيوين الله سيسوتي أساطير الأولين، أي كرياني tatsuniya ko labarai ne da waɗanda suka riga suka gabata suke rubuta shi. Idan aka karanta musu ayoyin Allah sai su ce wannan ku kyale mu da wannan maganganun naku, wannan ai tatsuniya ce, wannan ai labarai ne da waɗanda suka riga suka gabata, waɗanda babanninmu suka rubuta. Ayoyin da ake karanta musu don a tunatar da su ko a sanar da su hukunce-hukunce ko karatuttuka ko abin da Allah madaukakin sarki yake faɗa mana, sai su ce wannan ai labarai ne da ba shi da wani mazauni, mu ba za mu karɓi wannan maganganun ba. Akwai inda ma suka ce annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mawaki ya iya waka, sai Allah ya ce ya musu mayar musu da raddi, ya ce wannan magana ba magana manzon Allah bane, maganar Allah ne madaukakin sarki. Waɗannan ayoyin da muka karanta akwai abubuwan da suke karantar da mu. Malam ya kawo mana guda uku nan, ya ce bayanin kitabul fujjar wa annahu fi sijjin wa sijjin diwanun tudawwin fihi sa'ir kutub al-fujjar min ahli an-nar wa mawdi'an asfal al-ard as-sabi'a. Yace waɗannan ayoyin suna karantar da mu cewa al-fujjar masu barna, masu tauye mudu, masu zaluntar mutane, an tattara littattafansu a wurin da ake kira sijjin, wanda muka riga muka yi bayani. Sijjin shine karshen kasa na bakwai, yadda muka ce akwai sama na bakwai, haka akwai kasa guda bakwai. To kasa na bakwai shi ma can karshensa wani rami ne da aka tattara rayukan ko ran waɗanda za su shiga wutar jahannama, ashkiya kenan. Allah ya kare mu da su, kuma Allah ya shirye mu, kada Allah ya sa mu cikin waɗannan alfajjar. A nan wurin aka ajiye littattafan ayyukan da suke aikatawa na fajirci da tauye hakkin mutane da karyata ayoyin Allah da suka yi, da fasakanci da suka zo suka yi a nan duniya, suka karyata ranar tashin kiyama. A nan aka tattara ayyukansu. Sannan waɗannan ayoyin da muka karanta ya ce al-wa'id ash-shadid lil mukaththibina billahi wa ayatihi wa liqa'ihi, kamar yadda muka riga muka yi bayani. Allah yana tsorata mu kuma yana nuna mana irin azaban da zai yi ma waɗanda suke karyata ayoyin Allah da haduwa da Allah. Sannan tabdirin aqidatul ba'thi wal jaza, ayoyin nan kuma yana nuna mana tauhidin cewa akwai ranar da za a tashi mutane daga makwancinsu kuma a yi musu hisabi, a yi sakamako, ranar sakamako ke da ranar tashin kiyama. Lokaci ya riga ya yi, amma kuma tsaya a nan insha Allah, ya so gobe sai mu tashi akan aya na 14, kalla balagana ala qulubihim ma kanu yaksubun. Yanzu ayoyinmu ba za su ke yin yawa ba, saboda mun fara shiga cikin ainihin tafsiri. Za mu ke karanta hadisai da suke magana akan wasu ayoyin da sanadiyyar saukowa wasu ayoyi da hukunce-hukuncen da ke tattare da ayoyin da za mu ke karantawa insha Allah ta'ala. Nan za mu tsaya da karatunmu, abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu dadin shi, abinda kuma muka faɗa ko muka karanta bisa kuskure Allah ya gafarta mana zunubanmu baki daya.